kai ku bani kiɗa na gwarzon kusa da na gode. Kamar da Aminu Marke kusa da Kas President Agenda ga kankana mai zami da gwanda, ku bar mata su adda idda. Aminu Marke kai na zo in gaida, mu ana Kas sai dan kusa da Aliyu Tilo dole ne in gaida, ko saba kuri kai ma a gaida. Aminu babba ma za ya shaida, Aminin kankara za na gaida. Na san dukan kuna san dan kusa da Aminu yana shigar kecere ni, Aminu ina ga ya taka tsani, bayanin gaskiya shi ka nuni, ana yaba kokari ne ku ji ni. Kuma da Aminu Marke kusa da a mathematics mun san da lumda, sannan a lissafin kuɗi ban da ganda. Kuma da Aminu Marke kusa da ina duka ɗalibai sai ku taka, yau ji kan dabo ke ta waka na Abu Ado ku taka, waƙar gwarzon mu yau za na miƙa, damuna ta sauka sai ai ta shuka. Isa Madugu baka shakka, na sani ranar zabe shi za ka ɗauka. Kuma Ado da akwai alaka, kuma na Bala san ba mu shakka, mun san a ranar zabewa za ka ɗauka. Kuma Sada Dalla ta gaishe ka, yanzu ta canza zane naka sai naka. Abubakar Gafe dole gaishe ka, Aminu Marke kusa da Halima Dora ke zana gaida, na san ki gun suturo gulin baki ganda. Jibson na bakori kai ma a gaida, na tabbata a gidan biki sai da buɗa. Umar Haske kai ma dole gaishe ka, burin ɗan kasuwa ma ya ninka, hakkin duka ɗalibai za ya kare. Ai na san ɗalibai za mu more, in an zo maguɗi sai mu kore, a zaben duka ɗalibai za mu tare, ko an yi barazana sai mu jure. Aminu Marke kusa da tambayan rainin wayo sai ɗan jarida. Ibrahim Magaji na zo mu gana, gaske na goza kido ɗan amana, tawagar manya-manya in ji ƙanana, Karibu in gawa na san lumana. Baiti na girma yanzu ne za ni tsara, gare ka Aminu Marke kusa da Comrade Joka ina ma ka gani, Comrade Nusi Fresh kai bayani, na san idan na bukata za ku bani. Comrade Hamida kai ma gare ka, Comrade Nabuna kai ma ilaika, Comrade Sa'idu kila a barka, na sani ba shakka shi za ka ɗauka. Aminu Marke kusa da HOD SUG gani gare ka, President kai ma gani gabanka, Abubakar Marke ɗan aƙida. Aminu Marke haya ta ɗan kusa da na gaida kai ɗan kusa da. Comrade Samson ya nuna kishi, Comrade ba wasa gwarjo akwai shi, in babu shi waƙar ga ai sai a tashi. Mata ku bar su daga sar nuna kunshi, kasan tuwon girma an ce da nama, gidan jiya ba mu fatan mu koma, idan muka kuskure sai nadama. Aminu Marke kusa da mu zaɓi Aminu Marke kusa da na gode. Aminu Marke kusa da haya kai to kai mu mun faɗa ko
ina mai gaskiya za mu bi ana kas president mu zaɓi Aminu Marke Kusada. Tutun a farko da sunan Allah masani, in ya nufa babu mai iya dakatarwa tuni. Ka ƙara tsira aminci gun masoyi gwani, har alihi har sahabbai ne ba zan bar su ba. Taho da waka ta gungwani zaniyi, gwarzon da ya zamo tauraro a dan yanayi, mai gaskiya da halin kirki cikin zamani, in ya faɗa baya canzawa ashe sai ku duba. Dole baiti na girma dole ai tambari, na zaƙe a waƙar to sai kumin uzuri, dan na ga ɗalibai na murna da shi zahiri, to ci gaban su ya samu don kwa bai bar su ba. Aminu Marke Kusada a dole in gaida kai, don ka zamo abin alfahar ba a yi sai da kai, a nuna kishi da son ci gaba san baya kai, ranar zaɓe halarci zami ba ma barka ba. Da kaji dim da tunkwal gidan da ka ne, gatan murhu a koyaushe bai wuce tuka ne, kayo abin a nuna ayaba cikin mutane, share mahasadanka ba sa ga karshen ka ba. Ka samu shaidar mutane ba a yi maka wargi, kurje idan ya ɗibi ruwa dole zai yi zugi, duk wanda za ya kushe ka sai dai burgi mu za mu bi ka sau da kafa kuma ba ma bari ba. Da za ya kamun kifi ya nemi rafi, ni dai da hankali na san ba na bin kawofi, mun gane bin ka alkhairi ne gare mu zaifi, mun gane gaskiya don kwa ba ma ki zaɓar ka ba. Marke Kusada makamai ya rika, Executive Gwamna na kas ashe ya rika, Sanata na Daura zon na kas duk ya rika, SA na media an publicity sai ku duba. Da gwarzon mazaje Aminu Marke Kusada, mai gaskiya ke da riba, har ayyuka yayi ku duba, yayi kokari sai ku duba, ya samar da ci gaba to mu mun rike dan Kusada. Motocin dan group sai ku duba, SUG sakatariya sai ku duba, kare na ji an bashi lamba, lambobin yabon Aminu sai na kirawo ka gwanda, sai rera baiti na girma ga al'umma masu kima, don kun sani ban zalama, don kun ga waƙar Aminu a dole manya na gaida. Usman Mansur dan magagwani ne, ta kunshi ma na daban ne, kuma na sani masani ne, ni na doka tamburin ka don kwa kai za ni gaida. Ga mu mun yau shiri na kusa da mu za mu zaba,
baka ruwa. Yanzu zan gaida anti mai kyautar da ke sanya santi. Hafsat Abdullahi Abaiti don ke kika zamo mana inuwa. Yanzu zana gaishe da babba Abubakar Abdul Salam babba, gwarzon da shi baya zamba sannan na sani baya ruwa. Umar kashi sannu gayya ka wuce mai makiyayya, mai kyan hali har da kunya, kai ma na sani baka ruwa. Nan ne zan takaita a waka, jikan daba ne ke ta waka, da sauran baituka na gare ka, domin ka zame mana inuwa. Mun faɗa ko ina mai gaskiya za mu bi, ana kas president mu zaɓa Aminu Marke Kusada.